Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ahbabal Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Yau ma dai kamar kowace shekara na dawo domin gayyata ku gagarumin taron nan da muka saba gabatarwa a Kabuga Jambulo Fesgir gidan Maulana Asidi Sheikh Sani Hafizahullah, inda ake gabatar da shi Raina 17, 18, 19. a nan dai gidan Maulana nawa Asidi Sheikh Sani Jambulo Hafizahullah, a inda zamu tattaru ƙwamar warwatan mubara. Hawan Takutaha Kuma, Raina Azabar 20 Gol Wharton, Robil Owl. Inda za mu tashi a nan Fesgate gidan Maulana nawa, za mu shiga mu kewaye sassan jihar Kano tun daga karfe 9 na safe har zuwa abin da Allah ya yi. Saboda haka ina gayyata yan uwa maza da mata, yara da manya, na gida da na wajen gida, na kusa da na nesa, masu babura, masu motoci da yan arewa da sau, kowa ya fito domin mu nuna wa Annabi sallallahu ana hawansa a garinsa. Saboda haka masoya Annabi sallallahu kada mu yi kasa a gwiwa. Daga naku Ibrahim Autan Sidi, assalamu alaikum.